Kai yana da wani ya ga kabeji. Oh, waiting, kana mantawa da kanka. Kun riga kun loda shi. Menene? Ka riga ka loda shi. Ka riga ka dora shi. Paul. Yau Candice run around have farm. Kaka da ni za su samu kabeji. Shiga gasar kado da kai daga baya. Winnie, ina buƙatar ki rufe min. Akan me kake magana? Paul ne, ya kamata ya bar gari ya waye dama. Amma na je yana wa Babi busa lokacin da muke tsamuwa. Wanda ke nufin har yanzu yana nan kuma zai iya kasancewa cikin matsala. Travis is in. Trouble, what worry you? Travis if he is in. Kamata ya shi Will Bunny ne kai kuma 12 ne. Dan Allah Winnie. Na gode. Bloss. Tiradis na yi tsammani ya kamata ka kasance cikin adalci. Na ji bugun ga komai lafiya? Me kake yi? Neman kwafi Babe ya ɓace. Menene? Da alama an shafe sa'o'i ba a je ba. Zan taimake ka same shi. Wannan duk daidai ne ba matsalar ka bace. Haka ne da ba dan ni ba da ba za ka kasance a nan ba yanzu. Kuma ba za a rasa ba, ka san me? Ina taimaka maka ka nemo shi kuma ba za ka iya magana da ni daga ciki ba. Miye a duniya? Oh, na. Ka sani yana ta tunani idan zan yi wani yaro hypnosis na wannan scale karuwa cikin kuɗi na ne domin min. Akan me kake magana na riga na biya ka fiye da yadda kuke yi a cikin shekaru 5. Me kuma za ku iya so? Equal partnership. Equal. Kun kasance da gaske. Menene Iris? Gafarta da yallaɓai amma ina gani ya kamata ka ga wani abu. Ken wannan na kusa na kora Iris ya fi kyau. Zama wani abu babba. Abin da kek ne wannan babu. Wasu irin halittar gona babu shakka. Yana da rai. Regrettable, yes. Yana da kyau za ka kasance lafiya. Iris kira wani. Shin, Scott, wannan abin ya kasance mun duniya. Amma yallaɓai yana gani yana buƙatar wani tsohon soja. Kawai kira mu da shi. Same. Wannan shine babban jaki da na taɓa gani. Me kace? Akwai wannan babban jaki ne. Menene? Haka ne dama ya. Dama yana da girma I think. Ins, actually an off. Isn't it? Dakata minti ɗaya. Rage komai. Iris don't move idan kana numfashi ma an kore ka. Ina ganin a ƙarshe na samu. Na gano yadda za mu dinga yi. This ought to be interesting. We're talking about this ox. We're talking this ox the quantified. Kuma me yasa za mu yi haka? Saboda za mu tallata sami masa fentin shuɗi kuma sanya shi jan hankali. Wilson his baby. The Great Blue Ox. Wannan shine Minnesota saboda kuka da babban murya. Garin baki ne zai so ya duba su kuma duk za su kasance a cikin adalci riga. Yana da cikakke. Yes. That mean. Yes, that mean. Oh, tutu a nan. Me muka samu? Abin da na ce kawai, fufu. Kana nufin Kwarai. akwai waƙarsa gudu aiki Travis. Oh yaya mu ne wane ne sun yi wannan? Mun manna bambanci a kanka. Mutane suna iya zama abin takaici a wasu lokutan. Yarinya cewa ɗaya ya yi gini. Oh,
Oh, yarinya ina jin ciki na kamar guba. Kana iya yin magana? To, idan bani da bututun ƙarfe zan iya? Kai, me ke faruwa? Ina. Kana cikin cigaban blind spot. Ok, kuma ya zuwa yanzu haka daga gidan Strategist. Na tuba. Ina tsoron kada na saba daga duk wani mai suna Travis. I am Iris. To, na ji daɗin haɗuwa da ke Iris. Will that be baby? The great blue up. Yawancin lokaci, Kana da gaskenka, ina nufin shi, ina nufin babi. kamar yadda na sani, amma mutum ba na jin kece. Me ya same ni? Ko ka sha wani ruwa daga baya? Haka ne, wataƙila na sha kamar rabin shi. Saboda yana da guba mai guba. Menene? Guba? Yanzu na ji komai lokaci yayi da zan tsame. Ke me ke faruwa ana me ke tare da sarƙoƙi? Da ban ga wannan ba, wannan mutanen abu ne. Zan je in samu kullum, za ka iya lafiya? Ni? Oh, a'a. Zan iya kyau. Kin sani lokaci samun ɗan